saƙo ne daga ni kuma na jiyo wannan a cikin littafin Allah ne. Na jiyo wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu wa man yu'min billahi yahdi qalba. Na jiyo wannan a Qur'ani. To kada imanin mu ya gushe, ba wannan cutar tana ba, amma kan mu manta ba ita kadai ce take kashe mutane ba. Maybe a China ne ko ta fara, so maybe a China in mutum 10 suka mutu da coronavirus, ragowar cututtuka da haka kawai da accident da waye sai ga mutum 100 sun mutu, amma hankalinmu baya kan mutum 100 nan, mutum 10 yake. Duk ba abin da ake wannan tsoron mutuwa ne. Wallahi za ka mutu, za ki mutu, za mu mutu duka. Mutuwa gaskiya ce, hisabi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. To wannan ni abin da nake ganin ya dace mu shine mu koma lokacin muna yara, za a ga makarantun allo da an ga musiba sai a zo a rarraba wani abu, ko kuma a ba ma alewa ba komai, malamin sai a yanke karatun mai ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, addu'o'i, tasbihai da yawa, har sai an kori wannan musibar da wannan abubuwa. Amma yanzu muna neman kamar mu manta inda imanin mu yake. Ba a ce kakka wanke hannu ba, kakka waya, duk ɗabi'an musulunci ce, amma ba shine solution. Addu'a ce. Duk wanne yana da kyau, abu hanyoyin da za a tsallake wa annobar. Wallahi mai duka ne yake aiki. Ana nuna muku cewar to wannan ranar da ake magana da akwai ta gaskiya ne, yau malayan fa'umalin wala banu, lokacin da dukiyarka ba za ta yi aiki ba, 'ya'yanka ba za su yi aiki ba. Shi yasa kullum za ka ji malamai ana mutum ya tara dukiya ta kwarai. Yanzu duk kuɗinka, duk girmanka, kana tsoron coronavirus. In ta kama ka shi kenan, 'ya'yan naka su guje ka, matar ta ba wanda zai iya zuwa sai ya sa wani abu. Kai kanka wannan ya kamata ka ji tsoron Allah. So wannan abu mutane ibtila'i ne, kuma kan wani ya kama aimar dariya. In dai wani zai kama ka aimar dariya, za ta zo kanka. Shi Ubangiji duk yanda bawansa yake yana tausayinsa, ba kuma ka san tsakanin bawa da Ubangiji ba. Babu, duniya dai yanzu mai duka ne yake aiki, ko ka ko ka so, sai inda ya ga dama ya fito za a fito, inda dama can shi yake yi, imani ne ba ai ba. To yanzu sai had ofis ɗin da kowa yake amfani da shi sai ya rufe shi yake da nasa. Saudiya muka kama kafar wala, su Saudiya America suka kama, ina igiyar ta tafi? Ba wajen Ubangiji ta tafi ba, can tunaninsa ya tafi na banza na wofi. So wannan shiri ne, ba ruwanmu da Saudiya su kama wani, no, kawai kai zuciyarka miƙa ta wajen Allah kai tsaye. Ba imani ba ne Allah ya jarabce mu da abu duk mun rikice, an manta da addu'a. Wannan ya fito ya gaya ma ga kalar gaisuwa, wannan ya gaya, duka ba shi ba ne. Duk ba shi ba ne ba. Ita ƙaddara shi yasa ake tana cikin shika-shikan imani, alkhairinta ko sharrinta. Ya za ka yi in ta zo? Babu. Wallahi in mutuwa ta zo sai ka tafi. Wallahi sai ka tafi. To mu kirga waɗanda suke mutuwan ba da coronavirus ɗin ba, suna nan har yanzu ana mutuwa, adadin suna mutuwa ko da cutar ko ba cutar, yadda Ubangiji ya yi alkawari su za su tafi. Kuma in gaya muku, wallahi ba wani abu da yake canja ƙaddara daga mara kyau ta koma mai kyau in ba addu'a ba. Duk wani kauce-kaucenka da shige-shigenka can ka ɓuya, Allah ne kaɗai za ka ɗaga hannu ka roƙe shi, ba ka fito daga ɗakinka ba ma. Amma a zauna, a zagaye tebur, a yi waye, a shiga a fita, duk ba shi ba ne solution. Wannan ana yi ne kawai, ana ta tattare aikin gwamnati ake yi. Amma babban aikin a tunkari Ubangiji da istighfari. Da ana irin wani musibin sun to, mutum tsoron kunna sigari yake ji. Amma har yanzu gwamnati bata bi joint na shaye-shaye na shisha, da inda ake haɗuwa da mata ana shaye-shayen banza, bata rufe su ba. Ana nan ana rufe masallaci, ana rufe waye. Abu joint na shisha, joint na shaye-shayen
haɗuwar mata da maza a rufe mana. Don me? Inda gaske muke a bi joint ɗin da ake shaye-shaye don Allah a je a rufe su. Amma ka fito ka ji an ƙasashen yawanci sun hana masallatai mu a nan. Amma a zagaya abu ragowar, ai su za a fara rufewa. Thank God mu nan kaman da irin nan wasu suna hana biki da waye duk taruwan mata ne. Amma a kula kuma joint na shisha da waye a hana su. Wacce take yawo tsirara yanzu ta dawo sa hijabi. Dalili shi sa hijabin yana nuna an koma ga Allah. Sai a yi ta istighfari. Wanda yake dan laifuka, duk laifukan da kake ka tura su a dawo ga Allah. Wallahi yanzu za a nemi coronavirus a rasa. Amma wallahi in dai za a yi saban Allah, malamai su fito su gaya muku gaskiya. In dai za a saba wa Allah, wallahi wannan ba komai bace abubuwan da annabi ya faɗa mana. So da akwai wannan, duk musulmi da yake da ilimin addini ya san akwai waɗannan abubuwa. Ba sababbi bane ba. Ba sababbi bane wallahi. In dai da saban Allah to akwai musiba. A cikin laifukan da ake yi da a rigisa duniya, a hargitsa ta, a watsa ta, ka duba da duniya wasu luwaɗi kawai aka tashi duniya, wasu kaza, amma mu me ba ma yi? Luwaɗin muna yi, mu tauye mudun din muna yi. Wannan fa duka laifuka ne fa waɗanda da an yi, ɗaya mutane suka ɗauka aka hargitsa su. To mu yanzu me ba ma yi? Coronavirus Allah ya kare mu, ya kare musuluncinmu, kawai shine abin da za mu faɗa. Amma in ba musulunci da musulmai ba wanda za mu yi wa addu'a. A kiyaye kawai, saboda kuma ina dai ƙara faɗa, kada mutum ya zo ya kamu da ita ka zo ka neman dariya. Ba shi bane ba. Baka sayar da bawa yake da ubangijinsa ba. In ka tsane shi dan ya kamu, ka kyale shi, kamar addu'a Allah ya kiyaye. Ka yi addu'a Allah ya kare ka. Amma wallahi mutuƙar imaninmu ya kubuce, ramin da za mu faɗa wallahi ya fi wannan. Amma mu kawo imaninmu jikinmu, mu yi addu'a, mu miƙa Ubangiji lamarin. Wanda ya mutu Allah ya ji kansa, wanda ya kamu Allah ya ba shi lafiya, waɗanda ba su kamu ba Ubangiji ka kare su. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da masoyana da ma wa'inda ma ba sa suna, wannan gaskiyar ta shafi kowa, riga ce mara wuya, daidai wuyan kowa ce. Wannan matsalar da ta faru mun jahilci al'amari, sannan na raina mana a jawali dukanmu, daga mazan muhammatanmu. Wannan matsalar duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru akan dan adam, to tun kan a haifi uwar mai sabulu bela da farinta, Allah ya rubuta tun kan a halicci annabi Adamu zai faru kaza da kai koke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa. Duk wani mai jin harshe na to ya haƙuri, zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda. Wai har Yahuda su je su kirkira abu yana faruwa a cikinsu, yana faruwa a can, yo ko da ya zo cikinmu ko mun gan shi ko ya shigo cikin ɗakinmu ya isa ya hana mu je jam'in sallah? Akwai wani abu da ya isa, akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah? Muna musulmai, ku yi wa zuciyarku da kanku adalci. Duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci, to billahi allazi la ilaha illa huwa, tun kafin dare ya masa ya tanadi me zai je ya ga Ubangiji. Ni ba wa'azi nake muku ba, ni mai neman kuɗi ne, amma an yi rashin hankali, shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taɓa tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe bata zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya kirkire shi shine zai kawo maganinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar idi za ni a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi.
na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah kuma ka tafi an ja an yabo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jami'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka, manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka, an ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hawo mota an ɗebe su an yi daji da su. Su kuma in aka kai su me ya kashe su? Kaga an guji corona an dawo wajen corona ba? Ka gudo mata, ka hawo mota saboda ka hau jirgi, an ce ka hau ka taho a hanya, wasu sun kama, kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa. Babu shi, ƙarya ne, ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi ƙarya ne, propaganda ce, mu ake son a daɗa zurmawa, a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci ku farka, na ku